Allah sarki. Da ba an ce duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Arewa. Kaga mutanen Arewa wallahi akwai ku da abin dariya. Abin takaici da abin dariya duk ya ƙare a Arewa. Muna zaune kuna ji ana cewa an sace wani a can, an sace wani a Kaduna, an sace wani a Zamfara, an sace wani a Neja. To yanzu abin ya dawo Abuja. Ya dawo Abuja. Da kuna gani kaman wasa, ai bai taba kowa, yanzu to ya zo zai taba kowa da kowa. Allah ya wata Tinubu albarka, yanzu gashi ya fara kwashe, ya fara kwalema. Tinubu ya fara kwalema, ya fara kwashe-kwashe duk abubuwan da suke Abuja duk ana mayar da su Legas. Kamun ka sani duk waɗannan da suke guduwa suke zuwa Abuja su ɓoye za su dawo. Ko kuma su bi su can Legas ɗin.